ga ɗan bone nan yana mana aiki cikin jihar Yobe. Mai mala na bone ka iya mulki. Gwamnan jihar Yobe. Sun ga sun barka ka san aiki. Mai mala bone. Baka kake gwani hamshaki. Gwamnan jihar Yobe. Kura uwar kare mai raki. Mai mala bone. Al'umma na Yobe na yaba aiki. Gwamnan jihar Yobe. Kai titina a birni ƙauye. Mai mala bone. Makarantu kayi birni ƙauye. Gwamnan jihar Yobe. Asibitocin jihar ka birni ƙauye. Mai mala bone. Ka bi ta ko'ina a yau ka gyara. Gwamnan jihar Yobe. Noma manoma duk sun dara. Mai mala bone. Fannin ruwa wuta gari ka gyara. Gwamnan jihar Yobe. Mai malabuni nawa kai zarra. Mai mala bone. Yau misalin zini nake maka waka. Hayya kai yanzu Yobe tana ta kyau tana haske ko'ina. Mai malabuni na ta kokarin gyaran ko'ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Yanzu Yobe tana ta kyau tana haske ko'ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko'ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Tabaraka sarkin da yayyakan yayi kalkashe. Mutan Yobe na godiya. Sarkin da yayi gujiya na ji shi yayi agushi. Mai mala na kokari. Sarkin da yayi jini da sauka duba shi ne yayi kashe. Sake yin hudu sau hudu. Al'ummar Yobe na ta godiya ba ma yin fushi. Sodan buni ka ja mu. Bari tutuwan mu mun gane mu mun dau akushi. Sake yin hudu sau hudu. Ta yin gona mai mala ba mu sauyo ra'ayi. Yanzu Yobe tana ta kyau tana haske ko'ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko'ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Ya kokura tara mai karne ba sa raina ta ba. Mutan Yobe na godiya. Kokurma da makahi na mu ba sa kiya ba kawa. Mai mala na kokari. Domin jihar Yobe mai mala ba a samu irin ka ba. Sake yin hudu sau hudu. Ga wata magana sabuwa sai dai ban furta ta ba. Sodan buni ka ja mu. In ka kira ni na zo gurin ka ba zan ki na yi ta ba. Sake yin hudu sau hudu. Al'ummar Yobe sai ka ba ni sako na ɗau alƙawari. Yanzu Yobe tana ta kyau tana haske ko'ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko'ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Kayan yau mana titina mai malamuna godiya. Mutan Yobe na godiya. Ka gina makarantu sababbi sai mun yi godiya. Mai mala na kokari. Kayo asibitoci da dama don kiwon lafiya. Sake yin hudu sau hudu. Bohol da dama gaida ɗan wani mazan jiya. Sodan buni ka ja mu. Kai fice a cikin su gwamnoni ka bi Najeriya. Sake yin hudu sau hudu. Sake yin hudu sau hudu mutan Yobe na ra'ayi. Yanzu Yobe tana ta kyau tana haske ko'ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko'ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Kasa maganar ka dai ake mai mala jarumi. Mutan Yobe na godiya. Ana yi maka addu'a ana ta yaban malami. Mai mala na kokari. Tallakawan jihar ka inda kai ba sa zulumi. Sake yin hudu sau hudu. Da hadari a cikin gari to nan za ka ga lullumi. Sodan buni ka ja mu. Mai malabuni ne kira ni yanzu na bar tagumi. Sake yin hudu sau hudu. Ni inuwar ka na so shiga ba na sauyin ra'ayi. Yanzu Yobe tana ta kyau tana haske ko'ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko'ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Ana maganar tafiya fatake ba za a fi ko ba. Mutan Yobe na godiya. Ana maganar ci gaba jihar Yobe ba a kai mu ba. Mai mala na kokari. Scholarship na ga mai malabuni ya rarraba. Sake yin hudu sau hudu. Tallakawan jihar ce ban ga dai ya takura su ba. Sodan buni ka ja mu. Wani a dare rana ba za mu bari maka ba. Sake yin hudu sau hudu. Sake yin wani sau hudu mutan Yobe na ra'ayi. Yanzu
shi na bugun kashe. Mutan Yobe na godiya. Idan kana a cikin kasar ga ba mu ba fushi. Maimala na kokari. Ko ni dai a cikin kasar gani banda kamar shishi. Sake yin hudu sau hudu. Wakokin kamfen a baya na yi mai shishi. Sodan buni ka jamu mu. Hajiya Khadija an tike da ta ce na mai shishi. Sake yin hudu sau hudu. Da yallashe zaɓe sabuwa sai na kare. Yanzu Yobe tana ta kyauta na haske ko ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Ala maganar zakiwa yake yin zancen gada. Mutan Yobe na godiya. Gwamna za su kira ka dole kyale su mahasada. Maimala na kokari. Kana yi mana ayyuka bohol har gada. Sake yin hudu sau hudu. Wutar nefa yau jihar Yobe sai na jaddada. Sodan buni ka jamu mu. Yana samu dai akai kuma bisa ka'ida. Sake yin hudu sau hudu. Da so samu ne a ce mulkin kasar mu kawai kai. Yanzu Yobe tana ta kyauta na haske ko ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. National Secretary ka rike ba a zage ka ba. Mutan Yobe na godiya. Domin ka rike gaskiya ba za su ga bayan ka ba. Maimala na kokari. Kuma gwamna bura godiya babban uba. Sake yin hudu sau hudu. Ka kawo mai san jihar Yobe ba mu ga kamar shi ba. Sodan buni ka jamu mu. Asa lockdown ka kasashe ko bai saman nawa. Sake yin hudu sau hudu. Ya ce karmi dandazo haka din bai ra'ayi. Yanzu Yobe tana ta kyauta na haske ko ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. In al'umma ake batutu ni ban ga kamar ka ba. Mutan Yobe na godiya. Dan na zaga ko ina ban ji an zage ka ba. Maimala na kokari. Al'ummar Yobe ko ina ban ji sun kushe ka ba. Sake yin hudu sau hudu. Yabo na ka suke ta yi ba su ma zage ka ba. Sodan buni ka jamu mu. Ka babba da su kola shi zan samu ni ma nan gaba. Sake yin hudu sau hudu. Na san idan dai akwai rabo za ka ban ina ra'ayi. Yanzu Yobe tana ta kyauta na haske ko ina. Mai malamuni na ta kokarin gyaran ko ina. Mu da du'a'i ba za mu daina yi yanzu gare ka ba. Mai malabu na kare shiri gwamnan jihar Yobe. Maimala buni kara shiri gwamnan jihar Yobe. Mu tafiyar mu da babbar giwa. Zaki baka tsoron kura. Jama'ar Yobe na ta yabawa. Makiya ko suna kankara. An take da ta ce misaliksi zo ka yawa mai malawaka. Ka dinga yi wa Maimala waka. Jiha ta Yobe yau na zo. Maimala. Gida na gwamnati sai na zo. Maimala. Na mika gaisuwar gwarzo. Maimala. Ka zarce masu kwakwazo. Maimala. Kura uwar kare mai cizo. Maimala. Tuken giwa baka gizo. Maimala. Cikin gari ana ta hazo. Maimala. Gidanka gwamnati na zo. Maimala. Gidanka mai malabu ne na zo har jihar Yobe. Maimala buni kara shiri gwamnan jihar Yobe. Mu tafiyar mu da gogar ma. Maimala. Sun buga kuma sun bar ma. Maimala. Allah ya yi ma girma. Maimala. Magauta suna suma. Maimala. Ka shirya tafiya ni ma. Maimala. Domin ka kaga mai girma. Maimala. Kana da halin girma. Maimala. A dole in yaba ni ma. Maimala. Gwamnan Yobe Allah ya yi ma magauta suna fama. Maimala buni kara shiri gwamnan jihar Yobe. Kafa bi yanzu gare ni. Maimala. Ka bani hodo in wuce ni. Maimala. Idan na zo Kaduna a gani. Maimala. Ashe da nawa ka gani. Maimala. Ashe da kuma ka sani. Maimala. Mutan Yobe sun gani. Maimala. Wasu suna ta gaishe ni. Maimala. Har sabo suka bani. Maimala. 2023 sun ce ka kara gwamna mai girma. Maimala buni kara shiri gwamnan jihar Yobe. Mai malabu na kare shiri gwamnan jihar Yobe. Maimala buni kara shiri gwamnan jihar Yobe. Mai malabu na kare shiri gwamnan jihar Yobe. Maimala buni kara shiri gwamnan jihar Yobe.